Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallo da sauraro, barkanmu da waraka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin siyasar zamani. Kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Honorable Ibrahim Dankwada. Na'am. Ina kira ga shugabanninmu na karamar hukumar Shanonar Kagwai, musamman ɗan majalisar tarayya da wakilin karamar hukumar Shanonar Kagwai. Allah da girman Allah ya dubu a halin da karamar hukumar Shanono musamman mazaɓata ta farko take ciki. Domin ni yanzu a karamar hukumar Shanono ni mazaɓata ta faruwa ita ce ta kowace mazaɓa ƙalubale, domin babu wata mazaɓa da ake ɗaukar gawa a babur kamar karamar hukumar Shanono kuma mazaɓa faruwa. Ni yanzu idan damuna ta faɗi karamar hukumar Shanono wallahi babu da hanyar da za mu shiga mu fito ma da abin da muka noma ko kuma mu je ma mu noma kayan gonarmu don mu ci gaba da rayuwarmu. Babu hanya, babu asibiti, babu makaranta, mu babu a karamar hukumar Shanono ta yi yawa. Don haka muke kira ga shugaban karamar hukumar Shanono da dan majalisa mai wakiltar Shanono da Bakwai, Honorable Yusuf Ahmed Badon, da ya taimake mu ya zo ya mana hanya wacce ta tashi daga karamar hukumar mazaɓar Goron Dutse ta bi zuwa Yan Lukui, Unguwar Tudu, Yan Kwada, Shallimi, Unguwar Tsamiya, inda ta haɗu da bakin gora, inda nan muka yi boda da Katsina. Don haka muke kira ga cewa don Allah a taimake mu a zo a yi mana wannan aiki. Kuma ni mazaɓata ta faruwa ita ce babban mazaɓa a karamar hukumar Shanono, amma ita ta kowace kalubale. Duba da cewa ina hangen karamar hukumar Bichi da Gwarzo yadda suka ci gaba, 'yan majalisun suke ta aiki ba dare ba rana. Ko da wani lokaci ka shiga karamar hukumar Bichi za ka ga abin alhamdulillah sai san barka. In ka shiga karamar hukumar Gwarzo za ka ga abin sai san barka. Amma mu mazaɓanmu ko local government ɗinmu gaskiya wannan abubuwan ba haka bane. To ba a kai koke gurin shi shugaban karamar hukumar? To gaskiya koke muna kaiwa. To yi ne ba a yi ke? To gaskiya Allah ne bai kawo lokaci ba, gaskiya mun kai koke, kullum muka kai koke za a nuna mana cewa mu yi hakuri, ana nan ana sanar da mu. Mun yi hakuri har hakurin namu har ya kai bango. To yanzu abin ya ci tara, shi yasa kuka zo kuke wannan? Yasa muka kawo kuka da a taimake mu, idan shi ba zai iya ba ko mai girma gwamna ne ya taimaka ya je ga halin da wannan mazaɓa take ciki, musamman mazaɓar Faruwa, domin ita ta ko ina girma a mazaɓin da suke a karamar hukumar Shanono. Kuma babu hanya yanzu daga Ƴaccacau idan kana so ka zo Faruwa, wallahi tafiya ce wacce bata wuce minti 15 ba, amma sai kai awa 1 da rabi baka zo ba saboda babu hanya. Daga Faruwa kana so ka tafi Yan Kwada, idan damuna ne dole ma sai dai ka hakura ko ka tafi a ƙasa. Babu hanya. To ba ku da dan majalisar tarayya? Muna da dan majalisar tarayya Honorable Yusuf Ahmed Badon. Mun kai kuka da dadewa, muna kai kuka, amma yanzu dai gabanin za a kama azumin nan mun je gurin shi mun ce mai don Allah dan annabi ya taimake mu ga halin da muke ciki. Ya ce mana mu yi hakuri, za a duba sai bayan sallah, in Allah ya kai bayan sallah za a duba. To yanzu ga bayan sallah ta yi, wani irin kira za ka yi ga shi? To yanzu kiran da muke tuna Allah ya kawo bayan sallah ya duba Allah ya zo ya dubi karamar hukumar Shanono, ya dubi mazaɓar Faruwa halin da take ciki. Daga Dumbulin zuwa Faruwa babu hanya, daga Ƴaccacau zuwa Faruwa babu hanya, daga Faruwa zuwa Yan Kwada babu hanya, daga Goron Dutse zuwa Unguwar Tsamiya. Ga baki ɗaya a yau idan mace za ta haihu wallahi sai dai a ɗauke ta a babur, idan ba ta iya hawa babur sai dai ta mutu a wannan gurin. To kuma a baya kai magana gawa ake ɗauka a babur? Wallahi sakamakon ta ya gawa za ta ɗauka a babur? To ɗaɗɗaura kafar ta ake yi akan babur a rungume ta domin babu hanyar mota. To makabarta ake tafiya a je a kai gawar a haka? Idan za a ɗauko ta daga asibiti ta mutu, idan mutum ya mutu daga asibiti za a ɗauko shi a kawo shi gidansa a yi mai sallah kamar yana addinin musulunci ya tanaza, to wallahi sai dai a ɗauko shi a babur a rungumo shi sakamakon babu hanya. Duba da haka muke kira ga ɗan majalisar tarayya don Allah dan annabi ya taimake mu fa karamar hukumar Shanono, musamman mazaɓar Faruwa muna cikin wani hali, zuwa taimake mu. Kuma muna godiya da Honorable Ambassador Shehu Shagari Tsaure, duba da cewar shi fa yanzu ne ma yake yana kai goro kai mari ba dare ba rana, yana ta kokari ga al'ummar karamar hukumar Shanono da Bakwai. Muna godiya ga ambassador, Allah ya saka da alheri, domin wannan sallan ma da ta kama wallahi ya raba mana da abin da yawancin 'yan majalisa ma ba su raba shi ba. Katan ɗin taliya ya raba katan ɗin taliya ya fi 3,000, ya raba mana babura, ya raba motoci, ya raba shinkafa. To ba kwa ganin ko bukata ce da shi a gurin ku, shi yasa yake wannan abin? Ai Juma'a da za ta yi kyau ai daga Laraba ake gane ta. Kamar yaya? To ai abin da duba
da duk mutumin dan kwarai ainihin ake gane aikin kwarai a gare shi. Duba da cewar wannan abun da ya zo yake kwatanta mana zai shine yake haska mana cewa idan Allah ya bashi majalisar tarayya nan lalle zai mana abun alkhairi. Yawanci 'yan siyasa haka suke, za ka ga fa sun zo sun yi muku abu tun farko, amma daga baya in mutum ya samu dama sai ka ga ganin sa ma ya yi. Ai ambassador Shehu Shagari wanda yake yi da kuɗinsa da dukiyarsa, mu ba mu san inda ma ya samu kuɗinsa ba, mun san dai ma'aikaci ne shi kuma ɗan kasuwa ne shi, yake zuwa yana aiki ba dare ba rana. Ai dan haka muke cewa in Allah ya da in Allah ya bashi majalisar nan zai yi mana abin da ya kamata insha Allah. Dan haka muke kira ga matasan karamar hukumar Shano na Rubamai da Allah dan Annabi a duba, mu duba cancanta, mu daina zaben san ranmu, domin mun zaɓi san rai, mun ƙara zaɓen san rai, mun ƙara zaɓen san ranmu kashi nawa tun daga 99 muke yin zaɓe har yanzu Allah bai bamu wannan zai taimako mu ba ya fitse daga wuta. Allah bai kawo mana shi ba, yanzu muke fatar cewar Allah ya taimake mu, wannan dan majalisar da yake akai ya canza ya zo ya mana aikin da ya kamata. Shi kuma wannan da yake nema idan shi ne alkhairi a mu da karamar hukumar Shano ka baki dai ubangiji Allah ka bashi. To wani kira za ka ga shi dan majalisar da yake kai yanzu, duba da yanda wancan wanda yake neman takarar kujerarsa yake gudanar da al'amura yanda ya dace? Ni kiran da nake ga Honorable Yusuf Ahmed Badau da ya dubi Allah, ya dubi cewar 'yan majalisu da suke a Najeriya ko suke a jihar Kano, duba da ayyukan alkhairi da suke a mazaɓinsu, shi ma ya yi ƙoƙari ya zo ya yi abin da ya dace. Kiran da nake ga shi ya dubi Allah ya zo ya yi mana abin da ya dace, domin mu dai karamar hukumar Shano mun fi ko ina shiga cikin wani hali, da dubi Allah ya zo ya mana abin da ya dace, ya zo ya mana wannan hanyoyi, domin wannan hanyoyin su ne suka toshe mana ka baki ɗaya kasuwancin mu ma baya tafiya. In noma muka yi daga gida 'yan kwada ko gwatsamiya kana so ka kawo bahun masara ko bahun wake ko bahun waken soya kasuwar Faruro sai an dauko maka shi a naira 3,000 a babur kafin sa'ilin nan ka kawo shi kasuwa, babu hanya. Dan Allah dan Annabi ya dube mu ya taimake mu. To wani kira za ku yi ga gwamnan jihar Kano? Muna kira ga Abba Kabir Yusuf, don Allah dan Annabi ya taimaka ya dubi karamar hukumar Shano. Muna da kwamishina, muna da mutane daban-daban da a kunshin gwamnatinsa, to da ya dubi girman Allah ya zo ya dubi karamar hukumar Shano. Akwai hanyar mu da ta taso daga Gwarzo zuwa Tsanyawa, wannan hanya tana da matukan muhimmanci, local government 3 ta hada. Don Allah dan Annabi ya taimake mu, duba da cewar akwai gwamnan Katsina ma, gwamnan kaza duk kurada ya zo ya yi mana titi, ya yi mana gada a karamar hukumar Shano, amma gadan nan bata karasa inda za ta haɗu da titin da ya taho daga Tsanyawa ya tafi Gwarza ba, saura rabin kilomita. Shi ma ya duba Allah ya zo ya mana wannan aiki, a taimake mu. Alhamdulillah.